wai ADC. Su kuma jama'a sun dage, kawai sai magana suke a kai suna posting suna menene. Wallahi wani lokacin na tsaya tunani sai in ga cewa ba fa shugabannin ne matsalar ƙasar nan, ba su suka sa ƙasar nan ta ƙi gyaruwa ba, ta ƙi gaba ta ƙi baya. Mu mutane mu ne matsalar, saboda ba ma ganewa kwata-kwata. Ko dai allurar da aka ce an yi ta rigakafi dama Albani ya ce cutar guba ce, hanya ba ta ce ta toshe kwakwalwar mutane ba. Ku duba dukkan mutanen nan kun san cewa maciya amana ƙasa ne, dukkansu maciya amana ƙasa ne, domin su duk shekarun baya sun jima suna yi amma ba wani abu da ba ku taɓa ganin canji ba, ba ku taɓa ganin canji ba. Amma su ne yau za su ce muku suna wannan jam'iyya gobe wancan jam'iyyar, kuma ku zo ku ta cewa ai tafiya mai kyau, ai kaza mai kyau. Irin toshe kwakwalwa ne ba wai basira ba ce. Ko da a ce suna baka wani abu idan sun hau mulki, to wallahi toshe basira ce, saboda in ka duba rayuwarka za ka ga yace kake haka kake. Bare ba abin da suke ba ku sai bakin ciki. Ko da yake na fuskanta mutane ba ku ɗau harkar siyasa a matsayin harkar da ta shafi rayuwarku ba, ba ku ɗauke ta ba. Ba ku ɗauke ta a matsayin hanyar ci gaban ƙasa ba, ku ɗauke ta a kan matsayin hanyar da za ta gyara rayuwarku. Abin da kuka ɗauke ta shine kamar yacce kuka ɗau kallon wasan ƙwallon ƙafa. Kawai ni ɗan wannan kulab ɗin ne, kai ɗan wancan kulab ɗin ne. In kulab ɗina sun ci bal, to in yi farin ciki, in ba su ci ban yi baƙin ciki. Ba abin da ya na ɗaya in sun ci bal ɗin kuɗin da suke samu ba zai zo min ba, ba abin da zan ƙaru da shi a cin nasu da rashin cin nasu. Sai dai wannan kawai in yi farin cikin ci ai wane ya ci, daga baya wani baƙin cikin ya zo. To haka mutane kuka ɗau harkar siyasa. Kowa ya san Atiku Abubakar lokacin Abacha ba ƙaramin wannan mutunta shi Abacha ya yi ba, amma bacin mutuwar Abacha suka wahalar da Al-Mustapha aka haɗa baki da shi, aka rufe duk wata hanya da za ku gane cewa General Abacha ya yi wani aiki na gari. Ya zo ya haɗa kai da wancan ɗan jagaliyan da hukuncin kisa ne a kan shi, amma aka ɗauko shi Obasanjo aka zo aka nanika muku shi a matsayin shugaban ƙasa. Lokacin hukuncin kisa ne a kan shi, ana zargin su da kisan kai da shirin juyin mulki da laifukan ta'addanci iri-iri. Amma mutane kun ki ku gane, waɗannan kuma da sauran da suka haɗa kai da su, dukkansu kun san sun riƙe wasu mukamai wanda wahala aka sha. Ba wani canji, ba wata ƙasa, ba inda suka riƙe wani mulki ba suna mulki ba ma tsakani da Allah ba, irin na Turawa ma da ake cewa da democracy, irin sa ma ba sa yi. Duk da cewa kowa ya san cewa Abdulsalam ya riga ya kashe shi, ba wai ana ce mai father of democracy, so killer of democracy ya riga ya kashe harkar democracy. To wallahi jama'a ya kamata ku farka. Ni a iya tunanina ba wai shugabannin ne matsalar Najeriya ba, mutane ku canja yadda kuke tunani, ku san me yasa kuke shan wahala, ku san me yasa kuke shan wahala. San zuciya ba zai taɓa kai ku ina ba. Kowaye yayi abu kowaye yayi laifi, kowaye ya zo ko da ce yana baka ci yana baka sha, sai ware kai kaɗai yana baka ci yana baka sha. Ga waɗanda ya kamata ku gaba shi ku biyu ne, ya kamata a ce dukan ku yana baku ci yana baku sha, sai ware kai kaɗai yana baka ci yana sha. To ya kamata kakka goyi bayan shi, sai da ka san cewa yana zaluntar wancan, ka san cewa zalimi. Amma tunanin mutane ku ba haka yake ba. Kullum duniya tana ci gaba, amma sai ka daskarewa kuke. Da mutum ya fito yana faɗan gaskiya, kun dai ba a bayan naku yake ba, to kawai ku ya ku dinga kallon mutum banza ne. Kawai ai shi yana son zuciya yana ki, bacin kai ne mai son zuciya. Wani a ciki za ga a zaune yake a lungu biyar baya magani, amma sai zallan musu siyasa kamar me a cikinsa. Ba wai lissafin mai wane ya kawo ba, musun siyasa kamar ne a cikinsa, ba maganar ci gaba ba. Yaushe mutane za ku waye don Allah, yaushe za ku waye? Ya kamata ku waye, duniya an ci gaba, amma kullum ku ana raina muku hankali. Ku duba wannan shugaban ƙasar naku, an zo ana hira da shi, yana ta faɗan maganganu wanda ma bai san ma da yake faɗa ba, ya manta ma wai shine shugaban ƙasar Najeriya. Wannan wani irin abubuwa ne, jama'a ku yi hankali wallahi. In ba haka ba Najeriya ne kuke cewa ba ta ci gaba, aka ɗora ku akan kuka yarda da haka, to haka za ku ci zama ba kuna tunanin cewa ba abin da za ta ci gaba. Ku waye, na gode.